Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, filin wasa ƙwaƙwalwa. Umma, Atika, Ruƙayya, Sayyada Khadija. Wa'annan sunayen mata manyan ‘yan kasuwa ne a Makka kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyada Khadija ita ce babba a cikinsu, saboda aƙalla ba a ƙasar ba tana da yara wanda suke mata aiki sun kai 40,000. A cikin wannan yara nata 40,000 akwai babban yaronta wanda ko me za ta ce shi za ta kirawo. Menene sunan wannan yaron nata? Tambaya ta ɗaya. Sai tambaya ta biyu, wani sahabi ne ya kira sallah a masallatan nan guda uku, masallacin Makka da masallacin Madina da Masjidul Aqsa? Wani sahabi ne wannan? Sai tambaya ta uku, me sunan mijin na Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amsoshin wannan tambaya nake nema. Idan har ka sani ka rubuta min kawai sunayensa, wance ce wane ne a comment section. Amsoshin nan ƙwaya uku kawai ka rubuta sunayensu tambayar da aka yi.